manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda soyayya da matansa fa bayan ana zama gida daya amma wani lokaci za a fito ai shawagi a titi kamar kai ne ka dau matarka yau ku je Shoprite a je park wallahi mu a Najeriya ci ake da raban mu yanzu ka je kasashen da suka ci gaba haka zaka gani limami ku gamu da liman a beach duk limaman harabin nan suna zuwa beach da matansu a je ai raha ai shakata shi yasa duk matan mu suke da hawan jini ka zo ka kulmshe ta a ɗaki guda wani gidan in an miƙe kafa an cike gidan da ta miƙe kafa gidan ya cika haka kullum zai dai ta takure kafa kuma haka ka zaunar da ita shekara 20 kai kanka gidan an zaunar da kai wata 2 ba daɗi to sai kaga kawai an ce mace ko da wani noti daga cikin notunan kanta ya fara dan ƙasa saboda me saboda ai zama waje ɗaya ba haushe ko a karin magana ya ce tsautsayi in ji kifi haka wani lokaci a rinka dan fita da su na Safiya fa mata annabi sallallahu alaihi wasallam ce saboda kauna da soyayya itikafin kwana 10 da annabi ya fita ta kasa jurewa sai da ta biyo shi masallaci bayan an yi hira kuma ya tashi ya raka ta suka dan buta wata hanyar bayan gari annabi an tsaya can ana hira bayan fa an dade ana hirar wasu mutane suka biyo hanyar za su wuce to wajen da dan duhu sai annabi ya ce suna ganin annabi sai suka ƙara sauri sai ce ku tsaya wance ce matata ko ba haka ba ai ba zai yi kuma a ce annabi sallallahu alaihi ya fito fili da matarsa dan zai yi soyayya ba yana buƙatar keɓancewa to amma tunda a waje ne wanda wasu za su iya to ya kuma annabi da mace a duhu a bayan gari shi kuma sai ya kira su ya wayan musu da kai suka ce ya ma'aikin Allah me ya kawo wannan bayani ya ce ina jiye muku tsoron kashe dan ya sa muku mummunan zato ku tafi kuna cewa ai mun ga annabi a bayan gari da wata mata in kuka yi haka sai ku halaka sai ku taɓe to amma abinda wannan yake nunawa halacci da haka da Allah mu rinka sakewa da iyalanmu muna raha da su muna soyayya da su gwargwadon abin da muke iyawa ina fata an gane yana daga cikin korafin mata a yau kullum ai mazan su ba su lokaci ai ba a kun san abin da yasa mata suke da wannan korafin saboda duk tashoshin kasashen duniya sun shigo mana in tashoshin turawa suke kallo za su ga soyayya namiji da mace in na larabawa ne za su ga soyayyar miji da mace kai hatta ta ƙaryan ma ta wasan kwaikwayon hausa za su ga soyayyar namiji da mace duk da ba ta gaskiya bace ta ƙarya ce wannan ko to amma dai ko da ta ƙarya ce so ake wai mu kwaikwaya mu kwatanta in shi wancan yayi da matar ƙarya kai kamata ya kai da matar me gaskiya to da ka addinin musulunci wayayyen addini ne annabi sallallahu alaihi wa sallama wayayyen annabi ne ya zo da soyayya ya zo da addini ya zo da ci gaba bai zo da gidadanci ba kuma ko shi wanda yake ce maka wai annabi wai Aisha ta ce bata taɓa ganin tsaraicin annabi ba shi matarsa ta ga nasa tsaraicin ƙarya kake ka ce kun haifi 'ya'ya 12 bata taɓa ganin tsaraicin ka to ta ake haihuwa famfan iska buga iska keke kake buga mata iska da shi to asali ma wata magana sai kaga in an faɗe ta hankali ma bai kamata ya kama ta to ta kuke kwanciya aure shi gani yake wani tsoron Allah ne wai matarsa ba ta ga tsaraicinsa ba wallahi gidadanci ne ba tsoron Allah bane akwai abin da in mutum yayi ba ya ba masa zakai ba cha zakai ba gidaje ne kai dan ƙauye ne kai kamar mutumin da ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ne shi yana ganin uba ne shi mai tsare gida yace shi bai taba daukar ɗansa ba annabi ya ce wannan gidadanci kai ba burgewa kai ba kamar wani ne ya zo ya ce ai shi ba dariya ga matarsa mata an kana dariya da su ai sai su raina ka yau na nawa kuma an ce da kuturu je ka gani ya ce na nawa wani raini kuma kake tsoron za su yi maka da haka akwai abubuwan da ko da ba a tsaya an wayan maka da kai ba kai kanka in kai amfani da common sense ka gane ƙarya ne wai miji bai taba ganin tsaraicin matarsa ba to me na burgewa a ciki babu burgewa a ciki shi yasa dole za ta yi wani shi baya da sha'awar ya gani din duk da zaka ga malamai suna ta faɗa ai kallon tsaraici bai da kyau bai da kyau in ba nawa matarka bane ba namijinki bane ko a ce bai da sha'awa a'a bai da sha'awa kai ne baya wa sha'awa amma wani yana masa ko ba haka ba dan baya ma sai ka soke kowa yanzu dan wake wani yana ci dan baya ci sai ya ce mana haram ne yanzu teba wani yana ci dan baya ci sai ya ce mana teba haram ce to in dai Allah ya halatta magana ta ƙare da ya halatta bai wajabta ba in yayi maka kai in bai maka ba ka bar me yi yayi auratuna ma na'ati min hawa ma nazar
sahabi fa ya tambayi annabi tsiraicin mu me zami da shi me ba zami ba yace fas aurataka illa min zawjatika aw ma malakatu yaminuka to me ake nufi in tsarewa matata tsaraici na kuma in ce babu gani a ciki to me kenan tsarewar wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala to me kenan tsarewar mana ita kadai kamata ta gani domin nata ne ko kamar yadda kai ma kai kadai kamata ka gani domin naka ne an gane ko hunna libasul lakum haka fa Allah ya ce su rigar ku ce ku rigar su ce kai wandanta ne ita wandanka to ana boye wando tsareci sai dai ya boye wa wani amma ba dai shi a boye masa ba Allah yana so ya nuna mana yadda yake so mu kasance da matanmu a gogi juna kar ta san kar ko ba haka ba to wannan shine amma ina morewar rayuwa mu ba mala'iku ba duk ku kawo mana wasu tatsuniyoyi da ko mala'iku aka yi wannan tatsuniyar ta ƙare